Sakamakon zaɓukan da ake gudanarwa na 2023, a yayin da Abba Gida Gida shi ne mafi rinjaye game da kowane ɗan jam'iyya, yayin da Abba Gida Gida ya fito a jam'iyyar NNPP. Abba Gida Gida dai yana ci gaba da ba 'yan takarkaru tsaiko yayin da yake cin mazaɓu kala-kala. Abba Gida Gida. To masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku sahihan rahotanni game da zaben da ake gudanarwa na 2025. To masu sauraro, sakamakon zaben da aka gudanar a ƙaramar hukumar Rogo, jam'iyyar NNPP ta samu nasarar shigewa gaba yayin da ta samu ƙuri'a 4,008. Sai kuma jam'iyya mai biye mata baya, jam'iyyar APC, ta samu ƙuri'a 1,596. Yanzu kuma za mu koma 'yan majalisar dokoki. Za ku ji mu jam'iyyar NNPP da maki 4,026, yayin da jam'iyyar APC take mata baya da ƙuri'a 1,566. To masu sauraro, yanzu kuma za mu faɗa ƙaramar hukumar Albasu, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu nasara da maki 19,962. Sai mai mara mata baya, jam'iyyar APC, take mai takewa jam'iyyar NNPP baya da ƙuri'a 9,764. Na kuwa masu sauraro, za mu koma ƙaramar hukumar Gaya. Nan ma dai a ƙaramar hukumar Gaya, jam'iyyar NNPP ita ce ta ƙara yin nasara da ƙuri'a 18,393, yayin da ita kuma jam'iyyar mai take mata baya, wato ko jam'iyyar APC, ta samu ƙuri'a 10,441. To masu sauraro, za mu koma ƙaramar hukumar Ajingi, yayin da jam'iyyar NNPP ita ta ƙara samun nasara, ta samu ƙuri'a 16,860, yayin da jam'iyyar da take mare mata baya, wato ko jam'iyyar APC, ta samu ƙuri'a 7,626. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. A cikin tashar nan za mu ci gaba da kawo masu sahihan rahotanni har zuwa ƙarshe.